Talaka e mungo ne jar mungo sau. Mungo ne jar mungo sau. Talaka wa ne ke gai da kai. Mungo ne jar mungo sau. Jama'an zakiya ne ke fari da kai. Mungo ne jar mungo sau. Dakti da mai fara'a bai ji da kai. Mungo ne jar mungo sau. To zauna daidai alfaharin mu kai. Mungo ne jar mungo sau. Na dodo dutse ga mai fasa mai. Mungo ne jar mungo sau. Ne ga ki mun samu da jar mungo mu ne. Sanatan zakiya mai tausayi namu ne. Mun gode jar mungo sau. Na afara a cika wannan takin sa ne. Mun gode jar mungo sau. Dattijo mai ilimi islamu ne. Mun gode jar mungo sau. Ilimin zamanin ma ba barka ba. Mun gode jar mungo sau. A wajen gwamna ku ne a sahun gaba. Mun gode jar mungo sau. Maganar aiki kyauta ba fi ka ba. Mun gode jar mungo sau. Ni wa shaida ne dan baka barni ba. Mun gode Anari daga Allah ba murwa mu sha. Mun gode jar mungo sau. Mai tsaftar zance ba ya fadar asha. Mun gode jar mungo sau. Ga aminin dodo baban Aisha. Mun gode jar mungo sau. Makiyin baba na kunya zai sha. Mun gode jar mungo sau. Sanatan zakiya bar zo mai hankali. Mun gode jar mungo sau. An ji sadaki ga sabar tali. Mun gode jar mungo sau. An ban zinare babban adali. Mun gode jar mungo sau. Gaya zuna mai zanyi da cokali. Mun gode jar mungo sau. Hassan dan na ga wahawar jarumi. Mun gode jar mungo sau. Buhu na kasa kai kisa ai gumi. Mun gode jar mungo sau. A fayyar siyasar ka zama malami. Mun gode jar mungo sau. Sanata na Abu Lawali mai ilimi. Mun gode jar mungo sau. Da mayar Allah kai yawa sada. Mun gode jar mungo sau. Asali na karago to shine gada. Mun gode jar mungo sau. Jaddada mun gode jar mungo sau. Kai ne alkairin nan da muke bada. Mun gode jar mungo sau. Jama'u ko gobe sanin kai zamu bi. Mun gode jar mungo sau. Kai ke mana aiki ga kada ladabi. Mun gode jar mungo sau. Ka san boko arabic har kurdabi. Mun gode jar mungo sau. Dodo limami kai kuma naibi. Mun gode jar mungo sau. Ni na rike jarwa da hujja ta biyar. Mun gode jar mungo sau. Kai ne a saman magiyanka suna a gar. Mun gode jar mungo sau. Wasu sun sha mangwaro kwallon sun kayar. Mun gode jar mungo sau. Wasu zan buga in ma kun sha da gyar. Mun gode jar mungo sau. Kaka na Amrita ka dai lafiya. Mun gode jar mungo sau. Baban Maryam ma zakin duniya. Mun gode jar mungo sau. Ka zama hasken filifi jami'a. Mun gode jar mungo sau. Kai da can fi wannan tafiya. Mun gode jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Kai ne ma na gode jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Su ma sun gode jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Kowa ya gode jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Dalibai sun gode jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Matasa mun gode jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Samun aiki ai sai jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Yan kasuwa na murna jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Manoma sai murna jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Tsofaffi sai murna jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Magidan SLA babban jarumi. Mun gode jar mungo sau. Yan gusau sun gode wa jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Yan zabu suna murna jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Mun gode ma jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Mun gode mun gode jar mungo sau. Mun gode jar mungo sau. Ta mun gode da haka. Mun gode jar mungo sau. Ta mun gode jar mungo sau. Datti da muna yi ma yabo. Mun gode jar mungo sau. Talakawa ke gaishe da kai. Sandu manomin santanar datti da muna fari da kai. Ka zama sufa sanata a kasar gaba ai ya kamar ka ba. Mun gode jar mungo sau. Talakawa ke gaishe da kai. Sandu manomin santanar datti da muna fari da kai. Ka zama sufa sanata a kasar gaba ai ya kamar ka ba. Zona de desen
sunnata dan wada ga Muhammadu adali mun gode jalmun ku ya kuma sarki ya ga insan taral dan magarki mai fasabultali mun gode jalmun ku sau ga nagartacce kuma adali ga mamaka dai da wagili mun gode jalmun ku sau sunnata mai tarihi ilimi baka yi wa Allah izgini to insan da ke sunnata san taral ba mu samu kamar ka ba mun gode jalmun ku sau Sendu manu mai san tunal da ti da muna fari da kaiya ga za mu saba sannata a kasar gaba ayi kamar ka ba ga goshin jirgi sannata jar mu ko wata rake shawaya mun gode jalmun ku sau ba fargi wa bukar da wa jar mu dole kanana su sunkuya mun gode jalmun ku sau yo ka shiga kowane bangare rana mai haske idaniya gaba uwa na maraya da mai uba ma banga kamar sanatan mu ba a kasar nan ba arewa ba mun gode jalmun ku sau talakawa ke gaishe da kai sendu manomin san tunal da ti da muna fari da kai mun gode mu saba sannata a kasar gaba ayi kamar ka ba ya na zan cayin ayyuka bul lissafi kai ne gaba mun gode jalmun ku sau sai ka zam limamin sannata na arewa ba kibin gaba mun gode jalmun ku sau kuma na mata walle mai ci ai koyi na kai dan ci gaba mun gode jalmun ku sau na dan alkhairi ka rarraba ba yaro ba babba ba a yanzu gaba dai san taral aiki shine ka saka gaba mun gode jalmun ku sau talakawa ke gaishe da kai sendu manomin san taral da ti da muna fari da kai kana gari mun gode jalmun ku sau sai dan karaba kaya da yawa a gurin duka al'ummar gari mun gode jalmun ku sau motoci ga kuma mashina duk wajen taron kwana gari mun gode jalmun ku sau ga tilolin dinki kuma bari za ma kana raba kai da akwai talabun kudi wanda ba zan san adadin su ba mun gode jalmun ku sau talakawa ke gaishe da kai sendu azan fara san taral darajar jama'a ka daddaga mun gode jalmun ku sau sai dan kai wai zan yaki kake koda za a yi shiga daga mun gode jalmun ku sau da tiro tsoro baka san shi ba Allah ka rike ba zan ba ba tunda ka rike Allah ka sani a kasa ba za a gane ka ba mun gode jalmun ku sau talakawa ke gaishe da kai sendu manomin san taral da ti da muna fari da kai sada mun gode jalmun ku sau ko gobe muna tare da kai dan kai ne wanda muke bada mun gode jalmun ku sau soyayyar nan da muke yi ma ba ta tafiya har abada mun gode jalmun ku sau ga alkhairi na cikin gida ma ko yau ma na jaddada taron mu da kai har abada ni kan ba za na je ka ba mun gode jalmun ku sau talakawa ke gaishe da kai sendu mun gode mu saba sannata a kasar gaba ayi kamar ka ba aminin gwamna mata walle a jarma mutum mai taimako mun gode jalmun ku sau kai da gwamna akwai kyawun hali jama'a ma na koyi da ku mun gode jalmun ku sau fitaran ta ma na ci ashe makiya sun kasa sirar da ba ku mun gode jalmun ku sau ga dodo ga jalmun ku sau muna yin alfahari da su ga gwamna sanatan mu nan a kasar gaba za a tara mu ba mun gode jalmun ku sau talakawa ke gaishe da kai sendu manomin san tunal da ti da muna fari da kai mun gode mu saba sannata a kasar gaba ayi kamar ka ba mai asali mai ilimi da ta'aman gwar zamani mun gode jalmun ku sau sarkin aiki ne tukuru ya san darajar jama'ar mu ne mun gode jalmun ku sau da ta'aman babban mutum a gidan sanatan ga
gusau mai girma jarman gusau ka ababa san Muhammadu zabin ga da kai duka mai yaba mun gode jarman gusau talakawa ke gaishe da kai sannu maro mai san tonar da ti jamuna fari da kai mun gode maso ba sannata a kasar gaba ayyuka mun ka ba tsawon farko kai ayyuka da bazai iya lissafa su ba bangaren samar da ayyuka ga matasa ma ya sagaba mun gode jarman gusau ya bangare na ruwa yayi rijiyo yau murza ce kuma ba guda ba mun gode jarman gusau sakatare Abu Lawali yace hal da lantarkin bai burshi ba mun gode jarman gusau bangare ilimi ma ya gina wani mun gode jarman gusau na islamiya har zamani duka mun gode jarman gusau ya gina makarantu da dama mun gode jarman gusau ya computoci ma ya raba a makarantu na secondary mun gode jarman gusau na classroom ya gina mana ga littafi ya raba mun gode jarman gusau talakawa ke gaishe da kai sannu maro mai san tonar da ti da muna fari da kai mun gode maso ba sannata a kasar gaba ayyuka mun ka ba kai mu dawo ne bal lafiya kai ya baba kowa ya sani shi ya gina wannan tajambulo mun gode jarman gusau ba ya wasa fannin lafiya ka mun gode jarman gusau kala kala gambe kowa ya yaba maka mun gode jarman gusau ba mun ce za ka zuba ayyuka mun gode jarman gusau ka ga ban samu sunati wa ka samar wasu yankuna a kowane layi da mu communication ya habaka mun gode jarman gusau wannan kauyuka mun gode jarman gusau lalle sanata ka taimaka mun gode jarman gusau tun can da ka zuba ayyuka ka saba ba ta yi yanzu ba mun gode jarman gusau talakawa ke gaishe da kai sannu maro mai san tonar da ti jamuna fari da kai mun gode maso ba sannata a kasar gaba ayyuka mun ka ba a gefen hanyoyi sufuri a duka yankin mu na tsakiya matasa ka gina mun gode jarman gusau lalle jarma kamar ka ba aiwa mun gode jarman gusau hazuwan ka matasa sun ka tsayu da kansu suna sana'a kware mun gode jarman gusau aikin first turawa kake ko wanne iri ba bar mu ba mun gode jarman gusau washin motoci ka rarraba mun gode jarman gusau ka tayar da mutane su bida da umra a wurin jama'a ka rarraba mun gode jarman gusau talakawa ke gaishe da kai sannu maro mai san tonar da ti jamuna fari da kai mun gode maso ba sannata a kasar gaba ayyuka mun ka ba da ti do mai cika alƙawarin samun kashe nasarar mu ce mun gode jarman gusau shi limanci ai nan miji haka baba baiwa mu ce mun gode jarman gusau fara san tunan duka dauka ta kace mun gode jarman gusau amin yau sa'ar shugaba ai zalunci bai san shi ba tunda ka dawo murna muke kamar gurbi na warar uba mun gode jarman gusau talakawa ke gaishe da kai sannu maro mai san tunan da ti jamuna fari da kai mun gode maso ba sannata a kasar gaba ayyuka mun ka ba shekara da ya ga mulkin ka ma na saka ke kara maka farin jini mun gode jarman gusau makarin mun shiga bakin hali da ka dawo ka zama magani mun gode jarman gusau kai mun manta da bakin ciki ka samar da farin ciki aiki ma kama hannun yaro mai hali bai bar halin sa ba mun gode jarman gusau talakawa ke gaishe da kai sannu maro mai san tonar da ti jamuna fari da kai mun gode maso ba sannata a kasar gaba ayyuka mun ka ba bayan Allah ka tallafa lokaci na ibadar azumi mun gode jarman gusau kaya na abinci kala kala dan jin dadin mai azumi mun gode jarman
sau to Allah ne ya biya wa kaje majagora mai ilimi Alhazai sun fadi kai musu kyautar kan kudi a ajar ma wanda kake wanda biyan ka ba za mu iya shi ba mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san tunal da tijamuna fari da kai mun gode mu so ba sallata a kasar gaba ai kamar gaba ka samu aiki gun mutane ma'aikatu daban-daban samu gurbi a can mun gode jarumin ku sau Najeriya emergency management agency kai namu can mun gode jarumin ku sau federal illa rabu kuma ga FMC ta ku sau ko yanzu akwai tsarin da kai samun aiki har nan gaba mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san tunal da tijamuna fari da kai masu aikin security mun gode jarumin ku sau ko akwai na fanni na fansa an jarma kan aikin shiga yake mun gode jarumin ku sau ko police ami kwan san MD Ali wasa yake mun gode jarumin ku sau Nigerian civil defense da EFCC kuma da sauran duka security su bai da wake jama'ar sa ba mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san tunal da tijamuna fari da kai mun gode mu so ba sallata a kasar gaba ai kamar gaba Najar mai na san al'umma shi ya sama har ya kula da lafiya mun gode jarumin ku sau kai ya samu mana magani a dan jama'ar mu su samu lafiya mun gode jarumin ku sau ga ga gon wasanni kuma in gwalla sun ce na yabe ka kabiya karar da ba musu domin karfafa musu baba san nasiha akai su ma bai bar su baya ba mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san tunal da tijamuna fari da kai mun gode mu so ba sallata a kasar gaba ai kamar gaba bohol bohol wa kai gyara a fadin zamfar tsakiya mun gode jarumin ku sau ka gyara gidaje nan marayu gajiyo mun gode jarumin ku sau talafi na abinci kana saki ga wanda suke a cikin bukata mun gode jarumin ku sau yan garin zafi sun shaida ma kana jin tausan al'umma kai mu yayi zamfara tsakiya kana kaunar mu da ci gaba mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san tunal da tijamuna fari da kai mun gode mu so ba sallata a kasar gaba gefen karfafa musulunci a nan ma kai kokari mun gode jarumin ku sau kawa da kudade da yawa ai wa dini aiki kware mun gode jarumin ku sau makarantu na islamiya ka gina sandu da kokari mun gode jarumin ku sau ka har ma zama don kuma ilimin mu ku ka karfafa ka fadi zamfar zakiya har littafai ka rarraba mun gode jarumin ku sau sannu manomin san tunal da tijamuna fari da kai mun gode mu so ba sallata a kasar gaba ai kamar gaba na zuwan ka sani ka ba da motion ba zaunawa kai ba mun gode jarumin ku sau ka dage a cikin baje danganin babar jama'ar ka ba mun gode jarumin ku sau hakan ka samu ayyuka masu girma zaunar zakiya mun gode jarumin ku sau titunan FMC da ai sola bohol kuma a fadin zamfar zakiya akwai training na matasa kan haidin a garin guzau ki zafe maruwa rabin gudu a kai su ma babar zuwa mun gode jarumin guzau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san tunal da tijamuna fari da kai mun gode mu so ba sallata a kasar gaba ai kamar gaba ga wawan dutse na kwatar bashi can ma aiki a kai tunal mu da can hutawa mu yi mun gode jarumin ku sau ha ko baki in sun shigo kwatar kwashi ta zama dausayi mun gode jarumin ku sau ko ne ne mun
babun mu ne da kai hikimar babun mu je amfani ne na zuwa za mu san ta hakan ko nan gaba mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san ta nan da ti da muna fari da kai mun gode mu so ka san da ta a kasar gaba ai kamar gaba kai gyara hayyar ruwa na bulbul ne za ku gani fama da shi ya zayo karfan fangini mun gode jarumin ku sau shi aikin da ma na ku sau ko ina ya kai duka mun sani mun gode jarumin ku sau ba baban bace zai ba ba birni ba kauyen mu ba ko ina sai ya taba da mun yo sa'ar shugaba mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san ta nan da ti da muna fari da kai jama'ar gari na mun gode jarumin ku sau ka barni sabo nake nufi e mudidi sta mana kokari mun gode jarumin ku sau ga bol mai sola kuma du aikin baban mu ne du a cikin nan lokaci a jira mu zuwa ma nan gaba jarma zai zuba ayyuka dan ba wasa za a yi ba e kwanan nan ma ya raba mana motoci jarumin ku sau e kwanan nan ma ya raba mana motoci jarumin ku sau na ga matasa an raba musu teloli jarumin ku sau ga mashin da har da ma kwamfutoci jarumin ku sau a mata injin nan nuka ga teloli jarumin ku sau na inda saka an raba musu har salon jarumin ku sau bayan an koyar da su da koyan aikin zamani sana'o'in zamani jarumin muna fahari da kai biyayya ba za ku ki ma gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san ta nan da ti da muna fahari da kai mun gode mu so ka san da ta a kasar gaba ai kamar gaba gami nan da ma san da ta gaisuwar girma za ne muku mata wallahi na gaishe da kai mun gode jarumin ku sau ga na tilin muna arziki tafiyar nan dole za da kai mun gode jarumin ku sau a sai na gaya da garkuwan jigar shi ma babun mu ne mun gode jarumin ku sau baba da zule na gaishe da kai mun gode jarumin ku sau mai kyauta kyauta ba a ja da kai mun gode jarumin ku sau ga babu Nasiru mai dubu dubu gaishe ka na ke ta yi mai kyautar naira babun mu ne mai takare ne sun alafi mun gode jarumin ku sau na amina mun garumin ku sau na gaida ku kai na kuma gaida ku mun gode jarumin ku sau dan jarba ku yi mana kyautuka wanda kai ba zai dauke su ba mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san ta nan da ti da muna fari da kai mun gode mu so ka san da ta a kasar gaba ai kamar gaba a sai na je na gaida iyaye na jarumin ku sau na sai na zo na gaida iyaye na jarumin ku sau a matan baba na kuna da halin girma jarumin ku sau hadi ya ji wai gogo Allah ya dado girma jarumin ku sau a gogo gogo mu kina mana alfarma jarumin ku sau na gaishe ki uwar gida a gidan jarma jarumin ku sau ga Hajji ya rahamu wannan mama ta ce jarumin ku sau azinariyar na tudun wada mai girma jarumin ku sau mamar Abdulrahama do dan awota jarumin ku sau to na gode mu mi Allah ya dado girma jarumin ku sau Hajji ya kulu na sai ya mata gun baban mu jarumin ku sau kina da karamci ga al'amari ke ma jarumin ku sau a matar jarma sun zauna a kujera jarumin ku sau a matan jarma na ce gaishe ku nake da yawa a ku ne haske na cikin gida mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin san ta nan da ti da muna fari da kai mun gode mu so ka san da ta a kasar gaba ai kamar gaba eh sai ya tilin nayi maka mai tota jarumin ku sau ga da ta wanda
duk yadda ake kai jarumin ku sau ne kyautar SLM walla akwai nauyi jarumin ku sau na babbar VA sanatan mahanun dama jarumin ku sau alhadi zulkalilaini mai muna alfarma jarumin ku sau na ango umidi da Allah da doyarma jarumin ku sau bace yalle mai tala kuma sai nayi jarumin ku sau ba ba rahama yanzu kan lokaci yayi jarumin ku sau Amal tala Musa bani albushri ne ma Jarumin ku sau Na LF tuwa mujalla bani bari baya Jarumin ku sau Unkuna Abdullahi mai hagu mai dama Jarumin ku sau LA gun sanata Allah ya dado girma Jarumin ku sau Ma'ana gaishe ku mu taimaka bun ayyukan Jarumin ku sau Mun gode Jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai Sannu manomin santaran da kana a hannun dama jarumin ku sau a wajen aiki sakatare sannu da shambama jarumin ku sau alhaji habibu nasiha bani bari baya jarumin ku sau sarkin motocin jarma masu rabun kaya jarumin ku sau madara mai kamar nono kaga jahalin girma jarumin ku sau kuma sani kaje burin zana gaidawa jarumin ku sau cikin tafiyar jarma kana a sahun farko jarumin ku sau a sai na gaida Muhammadu tukur bello jarumin ku sau mala ga zakin jarma kana da hali kai wa na gaida kai mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin santonal da ti jama na fari da kai mun gode mu so fa sannata a kasar gaba ayi kamar ka ba jama'a na gidan jarumin ku sau tilas ku ma yin gaida ku mun gode jarumin ku sau jaman nasir bona gaida kai saka gaba mun gode jarumin ku sau kai mun gode jarumin ku sau mun gode jarumin ku sau kowa ya gode jarumin ku sau mun gode jarumin ku sau ga ese Rashid Aminiya hadiya ta sannu da kokari mun gode jarumin ku sau ga Hajjatu Shafana gaida ke mun gode jarumin ku sau hadiya Sa'ama gaida ke mun gode jarumin ku sau hadiya Zainab Lauya Nasa kawa bai tin yabo mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin santonal da ti jama na fari da kai mun gode mu so fa sannata a kasar gaba ayi kamar ka ba ofisoshin baba ina kuke idan wannan baitin ku ne mun gode jarumin ku sau amal tala babban odili a baitin girma da yawa Amal tala barka sannu da kokari mun gode jarumin ku sau Amal tala zazzau wani a gaida kai mun gode jarumin ku sau Umuza kai ma barka da aiki mun gode jarumin ku sau Na akai in har kuna waje baban mu ba za a taba shi ba mun gode jarumin ku sau talakawa ke gaishe da kai sannu manomin santonal da ti jama na fari da kai giwa ta na gaida kai mun gode jarumin ku sau daga nan naka ina da dagai da su mun gode jarumin ku sau ayyo baba na jarumin ku sau mun gode jarumin ku sau ta Allah karamu ku lafiya mun gode jarumin ku sau ya aminin na wai na kake mun gode jarumin ku sau a sannu ba sharfa ka na ce mun gode jarumin ku sau da jama da dodo mai girma kake mun gode jarumin ku sau
Na gode, ekwalazani.